Sunana Ukasha. To malam Ukasha, tambayar mu anan akan Alqur'ani. Aka ce a cikin surorin Alqur'ani 114. Ina fatan ka gane. Lissafin 114 surorin Alqur'ani. To akwai sura guda ɗaya wacce ba ta da bismillah. To bismillah nawa ce a cikin Alqur'ani kenan? Bismillah. Nawa ce aka ce Sura 114. Bismillah a cikin sura guda ɗaya babu. To bismillah nawa ce ta rage? 113. Ta rage 113. 110 na? 13. To ƙarya ne. Idris Aminu. To Malam Idris, tambaya ce akan Alqur'ani. Aka ce akwai surori 114. Ka da lissafin 114? To akwai sura guda ɗaya wacce ba ta da bismillah. Kaga kenan ɗaya ta fice ko? To bismillah nawa ce a cikin Alqur'ani? Inda yake wuce. 259 ba. Ina magana hankali ana. Aliyu. To Malam Aliyu Ofisa. Allah ce baki Malam Ofisa. Tambayar mu yau akan Alqur'ani. Aka ce a cikin Alqur'ani ne akwai wata sura wacce duk aya daya a cikin sura akwai kalmar Allah a cikin ayoyinta. Gaba daya sura ta gama. Wata sura ce wannan? Duk aya akwai Allahu. Kul huwallahu ahad. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Haba. Duk aya akwai Allahu. To fa. Lokacin kai na tafiya ko kuma Minti nawa ne? To fa. Wai me yake faruwa ne? Duk aya akwai Allahu. Ai abun ni ba ka sai ya rikita ni ne abu. Ai. A haƙura ka yadda da ƙaddara. Ina. Yanzu wannan shi kadai ba zai isa ya tanzara ka ba. Aliyu Sa'id Ahmad. To Malam Aliyu Sa'id. Malam Aliyu aka ce a cikin Alqur'ani mai girma akwai aya a surori 114. To wai akwai wata sura guda ɗaya wadda babu bismillah. Wace sura ce? Sannan kuma sura bismillah nawa ce a cikin Alqur'ani? A cikin Alkur'ani mai girma bismillah 114 ce. Surar da ba ta da bismillah ita ce suratul Tauba. Wato bara'atun kenan. Sannan kuma abin da ya sa ta zama sura 114 akwai kuma ita kuma surar da take da bismillah guda biyu ita ce suratul Namli inda Allah madaukakin sarki yake cewa innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo in ya faɗa musu daidai rubuta mana kuma section idan ko bai yi ba kun san dai abin da ya kamata ku mun gode ni na ku ƴan Anas wato Manas.